Kai, yabo, Kur'ani na san shi, ha ba ya sun ƙarya ne na san shi. Abokin yana ne, ai bifin pop, ni kwata ba, dizalin ma na sani, kai za ku rena mu masu gidana ne, ƙarya ne ya sun. Dan lokuti, dan lokuti, dan lokuti, saurayin Khadija dan lokuti, ku gaya musu dan lokuti, a gaban su yake fa dan lokuti. Waka da kai ganganci, a gaya musu ai sun yi ganganci, domin suna yin harkan gidadanci, dan na ta hanya na ɗau hanci. Zan ci gaba ne fa zan ji gaban su, in jefa gaban su, in gaya musu mai suna fa Ebi ya fi karfin wasa ne, domin daga nan zuwa Taliban. Gaya musu sa musu sabon sauti ne mai zafi, su ce musu Ebi babban su, sannan karamin su gani na soka. Ai magaisu wallahi ku gane cewa Ebi waka da shi ganganci, danganci ga dan lokuti.